sai Allah ya ce yutil hikimata man yasha. Allah yana ba da ilimi ga wanda ya so. Kalma alhikima a cikin alkur'ani takan zo da ma'anoni daban-daban. Ta zo da ma'anan annabta, ta zo da ma'anan ilimi, ta zo kuma da ma'ana na hikima ɗin duka. Shine ma'anan yutil hikimata man yasha. Allah yana ba da ilimi ga wanda ya so. Wato idan ka koma duniyan ilimi ka kalli masu ilimin da aka gano Allah ya ba su ilimi. To ba mu da lokaci mai yawa balle mu tattauna kan ilimi da masu ilimi. Kaɗan daga cikinsu idan za a yi maganar ilimi da masu ilimi, to farko wanda za a kwankwasa ma ƙofa a ɗauko shi shine Sayyidina Ali bin Abi Talibin babu ilmin Rasul. Shine farko wanda za mu fara da shi. Wanda Sayyidina Ali yana faɗa ta haddusan bi ni'matillahi wala fakhara. Yace manzon Allah yace ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ni ne birnin ilimi, Aliyu shine kofa. Duk wanda yake son shiga birni sai ya bi ta ina? Ta kofa. To Sayyidina Ali shine kofar ilimi. Wannan Sayyidina Ali da muke ji ba faɗan ilimi yake da shi ba, ilimi sosai. Domin da bakinsa yake faɗa yana ce saluni anil mu'udalat, ku tambaye ni daga al'amura masu rikici. Fa wallahi allazi la ilaha gairuhu, yace ina muku rantsuwa da sarkin da ba wani sarki sai shi. Daga rufin al'arshin Allah zuwa ƙasan bakwai, duk abin da kuka sani mai motsi ko mara motsi, rayayye ko matacce, ku tambaye ni zan muku ƙarin bayani a kansa. Ka ji ilimi ga masu ilimi. To anan Yahudawa sun zo sun tambaye shi, sun yi mai tambayoyi guda 6, kuma duka ya ba su amsa gaba ɗaya. Dama da sharaɗin za su musulunta, wakila sun musulunta, wakila an ce sun koma gida ba su musulunta ba. Sayyidina Umar Allah ya ƙara yarda da shi, idan aka zo da abu mai rikici kai tsaye sai ce ku kira mun baban Hassan, yana nufin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana zuwa nan take sai ya warware wannan matsala, saboda in ilimin ya kai ilimi ba sai ka faɗa ba, shi ilimin zai fassara ilimi. Wani mutum da safe a zamanin Sayyidina Umar, wani aboki ne ya biyo gidansa da safe ya gaida shi, sai ce wani kaifa asbahata, ina kwana? Sai ce asbahatu wa ana uhibbul fitna wa ukrihu al-haqqa wa usaddiqu ma qalahu al-yahud wan nasara. Yace yau an waye gari bala'i ne kasu, kuma ban son gaskiya, kuma na yarda da abin da Yahudawa da Nasara suka faɗa. Wa musulmi sai ce kai wannan kalmomi naka sun yi mun nauyi da yawa. Sai aka da Sayyidina Umar ya sake maimaita su gaban Sayyidina Umar. To Sayyidina Umar malami ne, shi ko malami ba kowane abu yake tayar mai da hankali ba. Kawai sai Sayyidina Umar ana gaya ma wannan mutum gabansa kaifa asbahata, sai ce asbahatu wa ana uhibbul fitna wa ukrihu al-haqqa wa usaddiqu ma qalahu al-yahud wan nasara. Sai ce ku kira mun baban Hassan, yana nufin Sayyidina Ali. Aka kira wa Sayyidina Ali, yana zuwa a gaban Sayyidina Ali yace ku sake maimaita masa. Aka ce da shi kaifa asbahata, sai ce asbahatu wa ana uhibbul fitna wa ukrihu al-haqqa wa usaddiqu ma qalahu al-yahud wan nasara. Sayyidina Ali ya kalli Sayyidina Umar sai yayi dariya, yace masa ai abin da ya faɗa ya amirul mu'minin duk gaskiya ne, babu ƙarya ko guda. Sai ce baban Hassan a warware mana. Yace da yace asbahatu wa ana uhibbul fitna, na wayi gari yau ina son fitina, yace yana son ƴaƴa maza kuma yana son kuɗi. Shine faɗin Allah innama amwalukum أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. بارك الله فيك. yace kaji abin da yayi gari yana so yana son almalu wal banu, su yake so shi yasa yace uhibbul fitna wa ukrihul haqqa. Al haqqa yana nufin al maut. Ya wayi gari yana kyaman mutuwa, bai son mutuwa.
وجاء سكرة الموت بالحق لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. بارك الله فيك. yace hakika an zo muku da gaskiya amma dukan ku kuna kin gaskiya. Wane ne yake son mutuwa ya daga hannu? Isa ƙala rawi ya ce to kaga malamai suna ta cewa wai mutuwa rahama ya ce ina rahama da mutum ya mutu kaga duk fuskan sare a ce kaga mutum rai a ɓaci ka ce Allah akbar Allah ya ji kansu ƙara rawi na to sai na uku sai ce wa usaddiqu ma qalahu al-yahudu wan nasara shine wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'in wa hum yatluna al-kitab. Barakallahu fi. Na'am, Yahudawa suka ce ma Nasara ba akan komi kuke ba akan aikin banza kuke da ƙarya. Yahudawa su ma suka ce ma Nasara kuma Nasara ba akan komi kuke ba akan ƙarya kuke da aikin banza. Sai shi wa Nasara da ce ni kuma na yarda dukkan su aikin banza suke. Dan haka sai ce wa usaddiqu ma qalahu al-yahudu wan nasara. Wannan shine abin da ya faɗa. Dan haka Allah ya bada ilimi ga masu ilimi kuma sun warware taska ta ilimi a wannan ƙasa tamu da Allah ya yi ta an yi manya-manyan malamai waɗanda iliminsu yana da abin mamaki sai dai ka ce iliminsu baiwa ce daga Allah an yi irinsu Sheikh Usman bin Fodio sarkin musulmi Muhammadu Bello su Shehu Abdullahi Gwandu to akwai na ƙasansu irinsu Malam Ahmadu Dan Mai Toka wanda Malam Ahmadu Dan Mai Toka ko da ya bar duniya bai shekara 17 ba a duniya da ya shekara 17 ba amma lokacin da Shehu Abdullahi ya rubuta littafin sa Hisnur Rasim wannan littafin na nahwu da sarf wanda yake sa malami ya shirye tafiya ko ba lokacin tafiya ba wannan littafin lokacin da Shehu Abdullahi ya rubuta shi da aka ba Malam Ahmadu Dan Mai Toka a dare ɗaya ya kama shi da gyara 100 ba ɗaya a ciki aka rubuta istidraki aka kai masa a gwani akwai wani yaro nan Sokoto ya kama ka da kuri 100 ba ɗaya. Shehu Abdullahi ya duba ya ce na yarda da 50 amma 49 ban yarda da ku ce mai ina da ja in na zo Sokoto za mu buga da shi. Lokacin Shehu Abdullahi yana da shekara 56 a duniya. Kafin Shehu Abdullahi ya zo Sokoto Malam Ahmadu Dan Mai Toka Allah ya masa rasuwa. Allah ya mai rasuwa. To iri-irin waɗannan masu ilimin an yi su a cikin wannan ƙasan ƙwarai. Irin su Malam Ibrahim Fairan Al-Gazargani wanda shine yayin sharhin Nazamul Kubra wannan littafin na tauhidi an kai littafin kasashen Laraba kaf an zagaya shi wallahi sun gagara duk suka diba sai da su ce laysa bi ushiki fadaruji nan ba wurin zaman littafin an aka tafi can ƙauyen Maiduguri a Kukawa a cikin ƙauyen Kukawa aka samu wani malami cikin bukka sunansa Malam Ibrahim Fairamma Al-Gazargani shi ne aka ba shi littafin ya kunna a ci balbal tsakanin magariba da isha'i ya yi ma littafin sharhi gaba sharhi tsakanin magariba da isha'i ya ce gashi kuma billahi azimi har yau har gobe shi ne ake ta karantawa yanzu haka littafin yana a hannun sunan littafin Nazmul Kubra ina son kowane ɗalibin ilimi ya neme shi za a same shi kwarai da gaske ga Malam Umar nan ina ga Alhaji Shehu da ya zo muku yawwa sai a yi kokari a same shi wannan littafin na Nazmul Kubra akwai ban mamaki ciki kuma shi sharhin Malam Ibrahim Fairamma yana haka nan an yi Sheikh Abdullahi Fiqa wanda aka fi sani da Dihlizul Ilmi zaurin karatu shi gaba ɗaya zaure ake ce mai na ilimi wata rana a Kano ya zauna wata rana sarkin Kano ya sa aka mai walaƙanci sarkin Kano wanda ake ce da shi Muhammadu Kaukauna malam ya je gaida sarki da safe sai aka rufe kofa dama shine karshen walaƙancin da ake yi ma malami da kaji aka rufe kofa sai a bushe da dariya shikenan an kaskanta shi da lokacin da safe duk malamai sai sun je fada sun yi addu'a sai a sallami kowane malami sai ya dawo zauren sai ci gaba da bada karatu
haka ne ko malam ya je aka rufe kofa ya ce ne ba aka fi sarki ya ce a rufe sai Sheikh Abdullahi suka sai fashe da kuka ya ce a tarakatu baban la ya haddu masafatan wa ataitu baban saddaqul bawwabu ya ce na bar kofar Allah ba a taba rufe mun ba ko na sakan daya yau na zo gidan sarki ya ce a rufe Allah ka zamo shaida wallahi ba zan sake zuwa nan a yana dawowa gida shi da kansa ya ce kauye ya kwashe kaya ya koma kauye sarkin ya bi shi da kansa ya lallashe shi ya ce don Allah nisa da irin ku azaba ne ba rahama bane yace na yi alƙawarin zan dawo Kano amma ba zan sake zuwa gidanka ba yace na aminta ni zan zinki zuwa inda shi kaga haka akai su da an taba su sai kaga kawai gaba ɗaya sun canza maka an gane wannan nan bayan nan mun faɗi malamin da ya tashi shirya taro amma ba kuɗi da baki sun cika gida in ya je gidan Alhaji wani ne nemi taimako sai a ce wallahi yayi Abuja gidan Alhaji wani shi ma yayi Abuja gidan Alhaji wani shi ai sai yanko ya dawo gida yana dawowa ya dan jingina a zauren kofar gidansa ɗalibai suka ci alƙawar ta malam taron ma akwai shi gobe aka ga ya shiru sai aka ji ya ce kowa Abuja yake ta shiri ya ja ya tafi Allah ka yadda ka zam kai ne Abuja ta in na talauta a sanya tufa da motoci na san wadata a ranan kai ni makabarta anan kuma Allah ya bashi abin shi ne yake cewa shay'aini khairul li min khatabati duna indi arahu wal kiramul fudala amutu mahfuzun alayya dini wa maqdiyan anhu jami'a dini kuma sai da Allah ya cika musu burin su gaba Allah ka mana arziki mu samu tawaffani musliman wa alhikni bis salihin Allah ka samu cika da imani ana ya kamata mu dakata abinda muka yi daidai Allah ya karba ya ba mu lada abinda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana Allah ka samu da wannan karatu a sa'a wa aqulu ma aqulu astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim masha Allah Allah ya rahma Allah ya saka malam da alkhairi Allah ya ji kan malaman malam da iyayen malam zuri'an malam Allah ya sa mata albarka abinda muka jira rakin malam Allah ya ba mu ikon amfani da shi akwai sako wanda ya zo daga malam Sa'adu Janyau wanda ya ba da sadakan naira 1000 da dabino yana bara addu'a ga mahaifanai da yaransa na shago da barayi suka dauka Allah ya kubutar da su amin Allah ya takaita Allah madaukin sarki ya mayar da alkhairi kuma Allah ya bayyana da wannan yara da aka dauka wani can da ya dago hannu ba mutum ne na'am wanda ya daga hannu abun ta tashi wani bayani na magana da malam Nure sai kuma wani ɗauke ma ya zo da wata magana sai aka yadda bayani akan magana kuma ka ɗin da ce ana allawa shi ne kace bai fahimci wani abu yake ba ana cikin za a bada bayani su wani kuma ya wata magana ai na ƙara bayanin gaba ɗaya cewa na duk abin da za a yi bayani a kai a fara neman ilimin abin ka fahimta shi bayanin malam Nura in ka lura kamar hukunci haka ne ma Nura shi ma Nura hukunci akan cewa abin ga matsayinsa kamar shi malam Nura abin da yake nuna sa waɗannan hotunan shi ya jawo mana bandit cikin ƙasar alhali kuma kaga abin bai kai shi sa wannan hotunan bai kai wannan laifin ba malamai sun kasu gida biyu ne wasu sun halatta wasu kuma sun ce haramun ne a basar kwarai da gaske Allah kai mana magani na'am to bismillah na to shikenan ko to alhamdulillah abinda muke fata ga al'umman mu gaba ɗaya a tashi tsaye da addu'a wannan lokaci ne na addu'a yau muna 28 ga watan Zulhijja waɗannan kwanakin biyu da suka rage da yau da gobe to mu yi duk ƙoƙarin da zamu yi mu roƙi Allah wannan shekara da ta gabata kurakuran da muka yi ciki da matsalolin da muka samu kanmu da na ganganci da na kuskure da na jahilci ubangiji kai muke roƙo Allah ka yafe mana Allah ka yafe mana Allah ka yafe mana wannan shekara da zamu shigo cikin ta sabuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dogon bayani a hadisin Hudhaifatul Yamani ranan da sayyidina Usman ya rasu Allah ya ji kanshi
Huzaifatul Yamani ya ce annabi ya ce mana babu wata shekara da za ta ƙare face shekaran da za ta shigo ita ce mafi ɗauke da balbalin bala'i fiye da wanda ta ƙare har a busa ƙaho. Ya ce wallahi annabi ne gaya musu, sai dai musiban talafa wani wuri ta ɗaga wani wuri, ta kunnu wani wuri ta mutu a wani wuri. Wannan hadisi ne sahihi, hadisin Huzaifa ne sahibu sirrin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana da kyau waɗannan kwana biyu ɗin da suka rage, to mu yi amfani da wannan dama, mu yi addu'a abin da ya gabata Allah ya yafi, abin da za mu shiga kuma Allah ya kyautata mana. Allah Ubangiji ka samu shiga asa, Allah ka ɗauke mana dukkan damuwa, alkhairai da muwafaka da wannan shekara take ɗauke da shi Allah ka sada mu da shi, sharri da tashin hankali da musibu Allah ya kare mu da shi. Abu na ƙarshe, mu yi ƙoƙari mu sa neman karatu a gaba, wallahi shine babban al'amari. Babu wani mutum da wanda rashin lafiya za ta same shi face sai ka biya ce wallahi da na warke makaranta zan dawo. Babu shi. In dai musulmi da na warke wallahi ban da wurin zama da ya wuce masallaci da makaranta. To amma abin al'ajabi da mamaki sai ya zama gaba ɗaya makarantar an yi watsi da ita kuma sai mun kai zukatanmu nesa. Dole ne sai mun yi haƙuri, karatun nan ba na kuɗi ba ne, ba kuɗi ake bayarwa ba kuɗi ake samu ba, a yardan Allah ake nema kuma shi ake so a samu. Saboda shi Allah shi ya gaya maka abin da ya sa ya halicce ka dan ka bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Sai Allah ya ce ma uridu minhum min rizq wa ma uridu. Allah ya ce ba ni son ku bani kuɗi ko ban son ku ci da ni. Kawai abin da nake so ku bauta mu. Ana bautan Allah ba ilimi. To don Allah mu daure mu dage mu cije, wanda duk ya san yana zuwa makaranta to kar ya fasa. Ka'ida ne na karatu, duk inda kake karatu in dai sunansa karatu to an yadda ka je kai karatu. Wannan wajibi mu ne mu rike wannan amana, domin kuwa abinda iyayenmu suka mutu suka ban mana shi, to muna fatan mu iske su da abinda suke tsammani ko fiye da haka, abinda ake fata kenan. Don haka kada mu yi wasa, wannan abu da muka gani Allah ya mana wallahi arziki ne babba. Wallahi Allah ya mana arziki babba, kuma ba za mu gane haka ba sai an kwace abin. Sai an kwace abin. Abu na ƙarshe mai ban tsoro shine yau makarantu na ta mutuwa, malamai na ta mutuwa, mutanen kirki na ta mutuwa, bayin Allah na ƙware masu alheri suna ta mutuwa, kuma duk wanda ya mutu sai kaga ba a sake maimaita irinsa. To haka abin zai ta tafiya. To mu ku sai mu zauna hannu rabbana, a'a mu tashi tsaye mu yi abin da zamu iya. Fatan da muke Allah kai mana arziki mu cika da imani, kuma Allah ya sa mu tashi da imani. Sai mun daure mun fi karfin zuciyar mu kware da gaske. Akan karatu ko ina kana iya takawa. Yanzu kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas yana yin tafsiri a makaran Juma'a. Ran yaushe? Ran Juma'a. Amma wannan tafsirin akwai mutanen Madina dubbai, wallahi ƙasa suke takowa daga Madina su shigo makaran Alhamis da yamma, in an kammala karatu ranar Juma'a, ranar Asabar da safe su koma Madina. Kwanaki suke ɗauka suna tafiya. Ka kusan daga Makka zuwa Madina ya kai daga Gusau zuwa Abuja ko? Karon sallah ya kai haka. Ya fi ko? To kaga wannan a ce ƙasa suka tafi, amma yanzu kai sai ka ce baka da kuɗin mashin a gari guda fa sai ka watsar da karatu gaba ɗaya, wallahi baka yi makanka adalci ba. Domin fa inda Allah ya kai waɗancan so kake kai ma Allah ya kai ka. To kuma zai yiwu Allah ya kai ka baka yi aikin da suka yi ba? Haka ba zai yiwu ba. To abin da ya kamata mu kwatanta, mu zo makaranta ƙasa in ba mu da abin hawa, in muna da abin hawa mu hau, in muna da yadda za mu yi ƙoƙari, ruwa da iska da ciwo wanda bai taka karatu wallahi kare hana ka fitowa makaranta. Wajibi ne mu tsare wannan. Idan muka dage muka rike, shi ko Allah madaukakin sarki yayi alƙawari, kuma alƙawarinsa gaskiya ne. Yace wallazina jahadu fina, sai ce lanahdiyannahum subulana. Yace wallahi duk wanda ya tashi ni ko sai na taimake shi. Duk wanda ya nema Allah yace wallahi sai na bashi. Alƙawarinsa bai canzawa. Don haka duk abin da muke nema mu neme shi a wurin Allah, kuma mu dage mu cije.
kuskure kowa yana kuskure kuma kowa yana iya yin daidai sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan muka yi kuskure mu nemi tuba ga Allah idan muka yi daidai mu nemi yardan Allah ya karba mana abin da ya kamata mu dage mu cije mu yi haƙuri da shi har mu haɗu da Allah cikin wannan yanayi Allah ka yi mana wannan arziki anan ya kamata mu dakata abin da muka yi daidai Allah ya karba ya ba mu lada abin da muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana ko da suwa da aka yi mana cikin wannan anguwa na kwamishina Umar yake na Umaru kwamishina baban su Nasiru Taure Allah ya gafarta masa Allah ka sa ya huta da sauran marigayen mu muna roƙon Allah ya gafarta musu akwai surkin mu wanda jiya Allah ya mai rasuwa General Rabi Abubakar muna roƙon Allah ya gafarta masa ita kuma Hajiya muna roƙon Allah ya kubuto mana da ita Allah ya kubuto mana da ita shi kuma wannan bawa naka da ka karɓe shi a sanadiyan cizon maciji muna roƙon Allah ya yafe masa lallai jiya da safi sun kira ni ta waya suke ga mun cizon maciji ne kuma yana da ciwon suga da hawan jini to sun yi ta kiran wayan kuma Allah bai sa suka samu ba sai da azhar bayan mun fito sallah sai aka samu wayan shi ne suke bayanin cewa lallai dai wannan bawan Allah shi kan ya cimma lokacinsa Allah ubangiji ka sa ya huta Allah ka sa ya zama mai shahada sauran waɗanda suke hannu a wannan wuri da duk sauran wurare Allah ya kuɓuto da su Allah ya zauna da ƙasar nan tamu lafiya Allah maɗaukin sarki ka dube mu dube rahama anan ya kamata mu dakata abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana wa aqulu ma aqulu astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafur